ga wata yar dagwas nan mai kyawun kwalliya, ni daga baya ke na hango kai dole na dan matso. Ta buji din jikina, kar da kice da ni as zo ki tallafina, ni da ganin ki sai na kamo cikin rai zuci duk na damo, ta wada taki sun gamo ba wata yanzu sai ke. Hasken zuciyata zan duka na tabbakas kin shiga rayuwata, saurare da karki damu kunya ta yan bakin ciki mu, ran aure a yau kamo ba wata kin biya sai ke. Gidan sarki ɗan sanda ke rukun kulki, daɗin bacci cikin ɗaki shi ke sa a yi mafarki. Na zama taka karkada mu za su mace silar ganin mu, gobe a sanya ranar mu na zaɓi gwanin da ba sake. Kanki na zamuwawa na zaman togawa, ki salatin manzan Allah kin gama mu komai. Allahumma salli ala Muhammadun Rasulillah, nai salatin manzan Allah yayi madadin komai. Da kwalliya kamar ki tana wuya kusa, Indiya har da Saudiya cikin Najeriya ƙasa. Kar da ka sani dai na dimu, na rike san ka karkada mu, za na sanar da danginmu kar da su ba da ni sai ke.